Ƙungiyar SB Morgan ta ce a cikin shekaru 7 ɗin da suka wuce, rundunar sojin saman Najeriya ta yi sanadin mutuwar akalla farar hula mutum 300 da ɗoriya a hari daban-daban har 14 da take kaiwa sama cikin kuskure kamar yadda hukumomin sojin kan yi ikirari. Misali, a ranar 17 ga watan Janairun 2017, rundunar sojin saman ta kai hari kan sansanin 'yan gudun hijira da Keran a jihar Borno, wanda ke kusa da iyakar Najeriya da Kamaru bisa kure, inda akalla mutum 115 suka mutu, ciki har da ma'aikatan agaji na ƙungiyar Red Cross su 6. Haka zalika a watan Afrilun 2020 nan ma a jihar Barnan amma a ƙaramar hukumar Dambuwa, rundunar sojin saman ta kai hari a kan ƙauyen Sakatako cikin rashin sani da ya yi sanadin mutuwar mutum 17, mafi yawansu mata da ƙananan yara. A shekarar 2021 kuwa ta kai irin wannan hari da takan yi ikirarin bisa kuskure ne har sau 5. Na farko dai ta kai ne a watan Afrilun 2021 a garin Mainok, inda jirgin yakin Najeriya ya jefa bom akan wata motar sojojin kasar dauke da askarawanta su 30 waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. Sai watan Yunin 2021 inda jirgin yakin Najeriya ya kai wani hari kan wasu da ke bikin aure a garin Genu da ke jihar Niger, waɗanda su ma suka rasu. Haka a ranar 12 ga watan Yulin 2021 na ma jirgin yakin Najeriya ya kai hari bisa kuskure kan wata mata da 'ya'yanta da ke Sububu a jihar Sokoto. Sai kuma watan Satumban 2021 lokacin da jirgin yakin Najeriya ya jefa bom akan wani ƙauye da ke ƙaramar hukumar Yunusare a jihar Yobe, inda akalla mutum 10 suka rasu. Kazalika a watan Satumban sojin saman sun kai wani hari kan farar hula masunta da ke dabar masara da ke yankin tafkin Chadi, inda akalla mutum 20 suka riga mu gidan gaskiya. A shekara ta 2022 ma hari 5 sojojin Najeriya suka kai bisa kuskure, wato da wanda jirgin yakin Najeriya ya kai kan ƙauyen na Chade a jamhuriyar Nijar a watan Fabrairun 2022, inda yara 5 suka rasu wasu kuma suka jikkata. Sai watan Maris na 2022, inda sojin saman suka kai hari kan al'ummar Kuregba da ke karamar hukumar Shiroro a jihar Niger, inda yara 12 suka rasu. A watan Yulin 2022 ma an yi fama da irin wannan hari a karamar hukumar Safana da ke jihar Katsina, wanda ya yi sanadin mutuwar mutum 1. Sai watan Disamban 2022, inda a ranar 13 ga watan Disamban wani harin jirgin yakin Najeriya ya lalata dukiya a jihar Kaduna. Haka zalika a ranar 19 ga watan Disamban 2022, sojin saman Najeriya suka kai wani hari da aka ce na kuskure ne akan al'ummar Matumji da ke karamar hukumar Maru ta jihar Zamfara, inda akalla mutum 64 suka mutu. Rahoton ya ce a watan Janairun wannan shekara ta 2023 ma sojin Najeriya sun kai hari bisa kuskure kan farar hula har sau 2 duka a ranar 24 ga watan Janairu, ɗaya a Galadima Kogo da ke karamar hukumar Shiroro ta jihar Niger, inda wani jirgin yaƙi mai saukar ungulu ya jefa bom kan wasu da aka ce maharba ne da ke aikin sa kai tare da jami'an tsaro. Sai kuma harin da sojojin saman suka kai kan waɗansu makiyaya a Rukubi da ke jihar Nasarawa, wanda ya yi sanadin mutuwar akalla mutum 37. A ƙarshe sai harin wannan makon wanda rahoton bai taɓo shi ba, wato wanda aka kai kan masu bikin maulidi a tudun biri da ke jihar Kaduna, wanda ya yi sanadin rasuwar akalla mutum 85, ko da yake wasu da lamarin ya auku akan idanunsu sun ce adadin waɗanda suka riga mu gidan gaskiya ya fi mutum 100. Rahoton na SB Morgan ɗin ya ce a lokuta da dama da waɗannan hare-haren suka auku, rundunar sojin Najeriya kan yi gardamar ɗaukar alhakin kaiwa, face kalilan daga ciki da ta yarda ta ɗauki alhakinsu. Kuma su ɗin ma babu wani cikakken binciken da aka gudanar, idan ma an yi to ba a ji sakamakonsa ba, ballantana ma a yi maganar biyan diyya ga dangin waɗanda suka mutu da waɗanda suka jikkata da kuma waɗanda suka yi asarar